الصحابة لا مثيل لعزمهم، هم سادته الدنيا هدى وفعالا، ومواقف مثل الجبال قد انجلت، وشمائل منهم زكت أفضالا. الراكعون الساجدون الزاهدون المكثرون صلاحهم أعمالا، هم قدوة بهداهم فلنقتدي، وبنهجهم نستشرف الأجيال. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أن ما سوى البركة ما سوى كلا وننتشى تامو مي البركة أفريكا TV3 ko Africa TV namba 3. muna yi Allah subhanahu wataala godiya da yake haɗa mu a cikin wannan darussa ko da yaushe ba don komai ba sai don tunatar da juna dangane da maudu'in da ke magana akan tarihin sahabbai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda yau idan Allah ya so da zamu yi magana akan wani sahabi mai suna Suhaib ar-Rumi. Suhaib ar-Rumi yana ɗaya daga cikin mayyan sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda dan saboda neman gaskiya ya gudano inda yake, kamar da zamu ji labari, dan ya zo ya haɗu da wannan annabin da ake faɗa dan yin imani da shi ya shiga cikin musulunci. Ya kasance yana ɗaya daga cikin mayyan sahabbai, kuma horkon sahabban da suka yi imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tun kafin Allah ya umarce shi da ya bayyana musulunci a garin Makka. Suhaib ar-Rumi yana wani ƙauye, wanda wannan ƙauyen yana kusa da wani gari wanda ake kira, wanda wannan garin yana ƙarƙashin sarkin Kisra. To sai zamanto wata ran ya hita da shi da ma'aifiyar shi suna yawo. To wasu daga cikin sojojin wannan gari na Kisra da muka san labari cewa gari ne, daula ce babba mai girma wanda ana jin tsoron shi a wannan lokacin. To da suka hito da shi da ma'aihin nan shi ko da ma'aifiyar shi, to sai wasu daga cikin sojojin Kisra sai suka kafar maki a wannan ƙauyen, sai suka kame shi Suhaib ar-Rumi. Daga cikin wanda suka kame, sun kame mutane da yawa, sun kashe na kashewa, sun kame na kamewa. To daga cikin wanda aka kame akwai Suhaib ar-Rumi. Suhaib ar-Rumi bayan an kama shi, suka je da shi wannan garin Kisra. Ya zamanto suna wanga ya saida mu wane, wanga in ya gama aiki da shi, wanga shi ma ya saida, haka ake ta saida shi, ya zamanto bawa. Har ma ya zamanto larabcin nashi ma da yake da ya fara kubice mishi, tun yana karami aka swace shi. To larabcin da ya iya da sauransu ma ya fara kubice mai, ya fara kalan shi ma ya fara canza kamar irin na mutanen Kisra. To haka yake shiga hannun wanga, zai zo hannun wane, shiga hannun wane, har sai da ya ji wata ran ɗaya daga cikin malumma wanda suka kasance wanda suka zamanto suna akan addini annabi Isa, sai je yana cewa ainihin da ba da jimawa ba za a samu wani annabin da zai hito a garin Makka, wanda abin da zai yi kira akan shi kamar yadda abin da shi Isa ya zaman kira akai shine me, an ibudullaha wajtanibut tagut, shine a bauta ma Allah, a nisanci bauta ma wani Allah, gumaka da sauransu. To da Suhaib ar-Rumi ya ji haka, to sai ya iya kokari ya samu dubarar da zai ya kubuce, ba dan komai ba dan ya zo ya haɗu wannan annabin da aka ce zai zo dan yin imani da shi. Haka ya ta irin dubaru irin nasa, har ranar da Allah subhanahu wataala ya bashi sa'a ya gudu ya bar wannan garin. Da ya gudu ya zo garin Makka, yana bako a garin Makka, bai san kowa tunda ba dan garin Makka bane. Wani ƙauye yake, wannan ƙauye yana kusa da ma Kisra. Saboda haka Suhaib ar-Rumi da ya zo garin Makka, haka ya zamna sannu aka kama in kasuwanci, a kama wanga, a kama wanne, har sai da Allah subhanahu wataala ya yi mara buɗi na me, ya zamanto babban attajiri daga cikin attajiran garin Makka. Kullum hatar da yake da abin da yake yi a zuciya da kuma addu'ar da yake, Allah ya bayyana mai wannan mutum da za a ce zai zo kafin shi ya rasu.
kullum tambaya yake, wai ba a ji labari wannan mutum da ake ce har yanzu ba wanda ya hito garin Makka nan ya ce shi annabi ne, a ce shiru dai. Haka har sai wata rana yana zaune, sai wani zo ce mace Suhaibun Rumi na hoji wani sabon labari ya hito garin nan na Makka. Sai yake shine mi, akwai wani da aka kira Muhammadu, to ya ce wai shi manzo ne daga Allah. Sai Suhaibun Rumi yake waye yake na wannan Muhammadu, ya kwatanta mai sai ce wannan wanda ake kira ma al-amin, mai aminci, as-sadiqul masduq, mai gaskiya mai gaskanta. Sai ce shi, sai yake Suhaibun Rumi yake shikenan an gama, na gode da wannan labari. Shikenan Suhaibun Rumi ya kyale shi, bai nuna mai yana zo ya je shiga musulunci ko sauransu, har sai lokacin da dare yayi ya bincika cikin wannan labarin da ya ji, sai ya ji an ce ai suna can ɓoye a gidan wani mutum mai suna Arkam, wanda ake kiran wurin Daru Arkam. To aka ce can ne suke ɓoye, duk wanda ya musulunta can yake zuwa, tunda Qurayshawa idan sun sani za su azabtar da su, za su zamanto cutar da su. Saboda haka Suhaibun Rumi sai ya ɗau ƙudiri, ya ɗau aniya, wani daren in Allah ya so da shi zai je wannan wurin. Haka Suhaibun Rumi ya zo wannan Daru Arkam cikin duhu, yana cikin ɓoye kar a gan shi, kawai sai ya karo da wani. Waye ya karo da shi? Ya yi karo da wani wanda wannan mutum shi ma ya zo don ya bayyana musulunci, shi ne Ammar bin Yasir. Ya ce lahiya me kaka nan? Ya ce kai ma me kaka nan? Ya ce to wallahi na ji labarin an ce wai akwai wani ɗaki danga Muhammad innan da ake kira Al-Amin. Wannan mutum muka ji aka ce ya ce wai shi manzo ne daga Allah, kuma yana kira akan kadaita Allah wurin ibada, wurin bauta, sannan yana kira a daina bin wa'annan gumaka da bauta musu. Saboda haka na zo dan na musulunta, amma da ke ai ni ma abin da ya kani. Suka ce marhaba mu shiga. Suka shiga wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da shi Ammar, da shi Suhaibun Rumi, da wasu daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka musulunta harkon musulunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya lakana musu shahada, suka musulunta. Yanzu kai bayan musulunta, kamar yadda labari kowa ya san cewa bayan musulmai sun musulunta daga cikin wanda suka musulunta a garin Makka, Qurayshawa suka kama azabtar da su, da walakantar da su, da tozatar da su, suka zamanto suna yi ta walakantar da su, da azabtar da su. Azaba ta yi yawa, haka suka yi ta haƙuri har lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam umarni akan ya yi hijira, ya je ina garin Madina. Saboda haka da yawa daga cikin sahabbai suka rinka hita sannu suna hita ba tare da sauran Qurayshawa sun sani ba. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ya hita. To shi Suhaibun Rumi bai samu dama ya hita, tunda su Qurayshawa sun ji labari cewa ya musulunta, sun san da kuma ya musulunta, sun san kuma cewa idan ya ce zai bar garin Makka duk wani dukiyan shi da komai kwashe zai yi. To wa'anda yake hulɗa da su na kasuwanci, da wa'anda ke aiki karkashin shi, da wa'anda yake sauransu suna mu'amala, to in ya kwashe wannan abun kenan tasu ta ƙare. Saboda haka sai suka sanya mishi doka cewa shi ba zai hijira ba, suka hana shi ya yi hijira zuwa garin Madina. Har ma suka sanya masu gadi wa'anda ko da yaushe suna tare da shi, duk inda zai je suna biye da Suhaibun Rumi don su ga inda zai shiga da inda zai hito, mi zai yi, mi zai ɗauko, mi zai ajewa. Haka wannan mutum ya zama yana ƙarƙashin kulawa masu gadin nan na Qurayshawa, ba don komai don hana shi kawai ya yi hijira. Suhaibun Rumi a wani dare daga cikin darruka yana kwance, kawai sai ya tashi ya je bayan gida. Masu gadi suka tashi, suka ina zai je, suka ya shiga bayan gida ne, suka bi shi. Da ya gama ya dawo, suka zo tare da shi. Aka jima kuma ya tashi ya koma, suka bi shi. Ya dawo, suka dawo tare da shi. Aka jima ya tashi ya koma. Kai su ma su ga wannan daren ya kai tashi so nawa yana zuwa bayan gida. To har sai da suka daina ma bin shi idan zai tai. Har suna ce ma juna, kai muna ga wannan mutum Lata wal Uzza su ne sun ka shaggala shi, sun azabtar da shi yau da dare, sun buga mai ciki yau, Lata wal Uzza, ba dan komai ba dan saboda bijire musu da yayi. To haka ya zamanto Suhaibun Rumi yana zuwa bayi ya tayi ya dawo, ya tayi ya dawo, ya tayi ya dawo, har sai ya zamanto suka hidda tsammani akan shi. Har sai suka hidda tsammani akan cewa wannan zuwa da dawo wanda yake wani azaba ne wanda suke gani, wanda Lata da Uzza suka sanya mishi. Suhaibun Rumi da ya ga cewa lalle wannan mutanen yanzu ba su bi na idan zan je bayan gida, ba su nan gabi na,
ba su nan gaba inda suke tahiya. Saboda haka sai ya yi mi da ya samu dama sai sulale ya gudu. Su suna zama suna jiran Suhaibur Rumi ya zo, suna zama suna jiran Suhaibur Rumi ya zo, kawai sai suka ga cewa ina ashe mutumin nan ya sulale ya gudu ya bar su. Ha ba, suka tashi suka hau abin hawansu, dawakansu da makamansu suka ɗauka sun ka kama hanya zuwa neman shi da wannan daren. To da Allah subhanahu ta'ala zai kaddara suna cikin neman shi kawai sai suka haɗu da shi kuma. Suna cikin neman shi suka haɗu da Suhaibur Rumi. Domin kafin yayi wannan hijira, kafin wannan daren ya zo dama ya shirya abin shi. Duk wani dukiya nashi da sauransu duk ya ɓoye shi kaɗai sai da ya aje su. Sai kayan da yake sanye da sunan alfarma na 'yan kasuwa da 'yan masu iko da hali. To sai zamanto suka gan shi ga hanya suka ce ina ai wallah ba inda za ka je, kai da ka shigo talaka a wannan garin, ka zo baka san kowa ba, baƙo wanda ka zo a wannan garin baka san kowa ba, haka kuma za ka ce za ka kwashi dukiyoyinka ka koma da shi can Madina. Suka ce wannan dai ababu, wallahi hijiran nan da yake ba za ka yi shi. Dama abin da yasa suka hana shi hijira kenan. Suhaibur Rumi da ya gane ce ai abin da ma ya sa ma suke son ma su hana ni kenan babban abu, saboda dukiyar da nake da shi ne suke tsoro. Yace musu to ku saurara, in dai wannan dukiya ne da kuke tambaya cewa na zo ban ka dukiya ba garin nan, na zo talaka ban san kowa ba, kenan irin wannan maganganu da sauransu kenan tun lokacin jahiliya akwai su. Kafiran Qurayshawa ne aka san da wannan abubuwan, wanda mutum zai zo ya rinka ma guri cewa wani kai da kaza kaza ba kai komai, kai da ba komai ba kaza, mu ne mun kai ma kaza. Wannan ba kyau, domin addini ya hana mu. To tun lokacin jahiliya sai suka zo suna ce musu Suhaibur Rumi, kai da ka zo talaka a garin nan zaka ce kawai ka hita ka bar mana a gari kuma ka je da dukiya, wannan dai ababu. Yace to ku tsaya, in dai na bar muku wannan dukiya ko na gaya muku inda na aje wannan dukiyoyi nawa, zinariya da azurwohi da gwal da dukiya da komai da kayan alatu da na jin daɗi, in na gaya muku inda na ɓoye su, shin za ku bar ni na je Madina? Suka ce kware kwa, gaya mana kawai inda ka aje su, za mu koma mu gaya mu shugabannin namu. Shikenan su je su samu su kwasa su ya zamanto nasu. Yace to ku je wuri kaza, in kun shiga nan kun hita can ku ɗauko, suna can duk komai ku ɗauka. Shikenan sai suka ce to shikenan ta an jima. Sai da ya kama hanya a wani ruwaya sai wani yace kai dawo, ina za ka? Yace ba mun gama na gaya muku. Suka ce ina, ai ko da ka zo a garin nan ni na san tarihin zowanka garin nan, ko da ka zo da wasu irin tuwahi ka zo da su, wani rigan sawa a yakuce twalalliyar riga, saboda haka wanga rigar da ke gare ka na alhorma mu ba za mu bar ka je da shi ba, hiddo shi ka mana shi, saboda haka hadda wannan rigan ba za ka tai da shi ba. Haka wannan bawan Allah sahabi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hidda wannan riga ya mika musu, ya kama hanya zuwa garin Madina. A ƙasa yake tahiya, wanda za a ce babban attajiri mai dukiyan da kowa ya san shi a garin Makka, amma don saboda azaba da kuma ƙiyayya na Qurayshawa duk suka karɓe wannan dukiya, ba su bar shi ya hau ko jaki ba. Bawan Allah nan Suhaibur Rumi haka yake tahiya cikin Sahara, kaji nisan Makka da Madina. Duk wanda ya taba zuwa hajji, idan ya zo Madina zai zo Makka, zai ga irin awowin da ake ɓatawa kahin a so garin Makka. Wai cikin mota ho kenan, kuma saman kwalta, hanya, titi na kwarai. To ina da wanda ya zamanto zai hawa nan duwatsun lokacin ba titi, ya hau nan ya sabka nan ga rana ba abin hawa, haka ya kama hanya daga can Makka har Madina a ƙasa. Duk lokacin da yake tahiya ya gaji, ya ga bai iya tahiya, sai ya tuna ai wanda nake so na je na haɗu da shi shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ƙara nishaɗi. To haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana garin Madina, kawai sai ga Suhaibur Rumi ya zo. Yana zuwa sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi mi, manzo Allah subhanahu wataala yana sanar da shi. Yana zuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce mishi rabihal bai'u ya Suhaib, rabihal bai' ya Suhaib, ma dalla da wannan kasuwanci ya Suhaib, ma dalla da wannan kasuwanci. Shine mi, shine cewa ya bar duk wani dukiya nashi ba dan komai ba sai dan neman yardan Allah. Saboda haka Allah subhanahu wataala sai sabkar da ayoyi dangane da wannan abin da Suhaib yayi. Allah subhanahu wataala yake cewa minan nas man yashri nafsahu ibtigha'a mardatillah wallahu ra'ufun bil ibad.
daga cikin mutane akwai wanda za su bayar da dukiyoyinsu da kawunansu ba don komai sai dai neman yardan Allah. To shine wannan Suhaib yayi. To wannan shine takaitaccen bayani kaɗan daga cikin rayuwar wannan sahabi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai suna Suhaib Rumi, wanda muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu iko yin koyi da wa'annan mutane wurin tabbatuwa akan addini da kuma so na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan addini. Abubuwan da muka fada daidai muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu ladan shi kuma ya ba mu iko yin aiki da shi. Kurakuran da muka yi da wa'anda muke yi muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta mana da mu da ku baki ɗaya. Anan zamu dakata har zuwa wani darasi na gaba. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙara haɗa mu a cikin wani darussan da zamu ji ɗaya daga cikin tarihin sahabbai na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. جيل الصحابة لا مثيل لعزمهم، هم سادته الدنيا هدى وفعالا، ومواقف مثل الجبال قد انجلت، وشمائل منهم زكت أفضالا. الراكعون الساجدون الزاهدون المكثرون صلاحهم أعمالا، هم قدوة بهداهم فلنقتدي، وبنهجهم نستشرف الأجيال.